To barista, wace hanya kake ganin mutane za su iya bi domin gujewa biyan wannan haraji da zai fara a cikin shekara ta 2026? Da yawa na samu comment suna cewa sai da su kauce wannan. To ga wata hanya. To a zahirin gaskiya shine ba za fa ka kauce wa biyan wannan haraji ba sai dai ta wannan hanya. Kamar wace hanya kenan barista? Na farko shine idan kana dan musamman wanda suka mun tambayoyi shine masu yan kasuwa da suke dan kananun businesses wanda ake tura musu kuɗi ta account su tura su dai hada-hadan su wanda maybe a ciki abin da suke samu bayi da yawa. So kuma ta za a calculating idan ya kasance kuma kuɗin ma majority ba nasu bane. To abin da za ku gane anan shine idan kana kasuwa dole ne ka yi rijistan business ɗinka ko da company ko da business name. Amma abin da za a fi ma kula da shi shine ka yi rijistan kamfaninka da shi CAC wato Corporate Affairs Commission wanda wasu suke ce mata CAC, ka yi rijista a matsayin company. Idan company ne kake da rijistan sa wanda income ɗinka a shekara ko riban da kake samu a kamfanin yayi ƙasa da naira miliyan 100 a shekara, to ka sani kwata-kwata kai ba za ka biya tax a income na wannan kamfanin naka ba. So duk wani business da kuke yi ka tabbatar ka yi rijistan sa da CAC a matsayin company, sannan ka bude banki account na banki da sunan wannan kamfanin naka. Duk wani hada-hada da kake na kasuwancin ka na yau da kullum sai ya kasance kana yin sa ta ciki ta wannan account din. To wannan shi zai sa ka iya kaucewa wannan tax din a matsayin ka na mai dan hada-hadan ka na yau da kullum. To barista, ta yaya mutum zai yi rijista ita wannan CAC din da kake magana, kamar misali ta wace hanya? Sau da yawa kai da kanka zaka iya yin rijistan CAC, amma akwai ainihin accredited agent wanda suke musamman kamar lauyoyi. Yawanci kowane lawyer idan ya accrediting kansa da su Corporate Affairs Commission yana iya registration na company. Kamar yanzu ni I'm accredited agent kuma ina iya yi. So idan kana son ƙarin bayani akan maganar rijista zaka yi magana ta comment ko ka biyo ta DM ka magana akan maganar CAC ka samu ƙarin bayani akai. So idan ya kasance ka yi wannan rijista kuma ka yi buɗe account ɗinka na company, kuɗin da kake hada-hada da su suna bi ta cikin account. To idan dai har ba wai business ɗinka yayi ƙarfi da yawa ba, to ka sani cewa idan kana ƙasa da miliyan 100 ɗin nan to ba za ka biya ba. Sannan jarinka kuma bai haura miliyan 250 ba. Idan ya haura miliyan 250 za ka biya kashi 30 cikin 100 na wato capital ɗinka nan na jarinka nan duk shekara a matsayin haraji. To kenan barista, idan misali yanzu mutum ya rijista company babu wasu kuɗi da zai ƙara biya kenan? Idan kai rijistan company fa ba wai shikenan ka gama ba. Rijistan company duk ƙarshen shekara ana shigar da wani abu da ake ce masa annual return. Ba wai kai rijistan company shikenan ka mance da shi ba. Idan kai rijista duk ƙarshen shekara ka samu su wannan accredited agent ɗin da kai rijista ta hannunsu ko kuma wani wanda yake yi, kai masa maganan cewa za ka yi filing annual return. To shin menene ma shi wannan annual return din da kake magana barista? Wannan annual return din shine duk wani shige da fice na kuɗi da expenditure da waye da kamfanin ka yayi, shine zaka san cewa ka adana shi ka kintsa shi kuma wannan mai aikin shi zai shigar maka da shi a matsayin annual return ɗinka na wannan shekara. To wannan shi zai sa ya kasance kamfanin ka yana running kuma bai samu kai tsaiko daga hukumar haraji ba. Idan har baka bi wannan ka'idoji ba, ko da ka yi rijistan kamfanin ma, to duk shekara fa idan baka filin wannan annual return din ba, akwai tara kuma da zai iya hawa kanka wanda maybe sai ya haura ma abin da kake tunanin zaka biya din. So wannan shine a takaice. Sunana Barista Bashir. Sunana Abubakar Lawal Abubakar. Akwai littattafa da na rubuta su ta cikin harshen Hausa wanda ya magana akan dokokin Najeriya da sauransu. Wannan littattafa ne da ne cikin harshen Hausa dan ɗaliban shari'a da ma waɗanda suke son ƙarin ilimi akan wannan bangare. Za ku iya bin link ɗin da yake farkon comment section a Facebook kuke. In a Facebook kuke kallon, kuma a TikTok ne sai kun magana ta DM. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.